waddalilu qawluhu ta'ala. Malam ya ce dalilin da ya sa malam ya kawo waɗannan matsaloli guda hudu ya ce wajibi ne akan dukkaninmu sanin su shine qawluhu ta'ala, fadin Allah subhanahu wa ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal 'asr, ina rantsuwa da lokaci ko zamani, innal insana lafi khusr, haƙiƙa ɗan adam yana cikin asara, haƙiƙa ɗan adam ya yi asara, illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasulci da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, kuma suka yi wasulci da haƙuri. Kun ga anan illal ladina amanu shine al-ilmu, al-mas'alatul ula, shine mas'ala ta farko, al-ilmu, illal ladina amanu wa amilus salihati, mas'ala ta biyu al-amalu bihi, wa tawasaw bil haqqi shine ad-da'watu ilayhi, wa tawasaw bis sabr shine as-sabru ala al-adhabihi. Qala ash-shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, Allah ya masa rahama, ya ce law ma anzalallahu hujjatan ala khalqi, da a ce Allah subhanahu wata'ala bai saukar da kowace hujja akan halittunsa ba, illa hadihi sura, sai wannan sura ita kadai, lakafatuhum, malam ya ce ita kadai wannan surar ta ishe mu. Tunda farko aka ce imani, na biyu aka ce aiki nagari, na uku aka ce da'awa, na hudu kuma aka ce haƙuri. Kaga wannan ai shine musuluncin gaba gida. Wannan shine wa qala al-bukhari rahimahullahu ta'ala, imam al-bukhari rahimahullahu ta'ala yace babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal, babi da yake magana akan ilimi kafin faɗi da kuma aiki. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin Allah madaukakin sarki, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Allah subhanahu wata'ala yace fa'alam annahu, ka sani babu wani abun bauta, fa'alam annahu la ilaha illa Allah, ka sani babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka, walil mu'minina, sannan ka nemi wa mu'minai maza gafara, wal mu'minat, da kuma mu'minai mata. Fa bada bil ilmi qabla al qawli wal amal, sai fara kawo ilimi kafin fada da kuma aiki. Wannan shine to, wannan matsaloli ne guda hudu wanda malam ya kawo mana su ana, yace wajibi ne akan dukkanin masanin su, al-ilmu wal amalu bihi, ad-da'watu ilayhi, as-sabru 'ala al-adabi. Wannan dukkan wajibi ne akan mu san su kuma mu aiki da su. Wannan shine